ya magana akan wannan maudu'i cewa a ja hankalin iyaye da suke tura 'ya'yansu mata jami'a ba tare da sun musu wani tanadi yadda za su wato fuskanci kalubale na lalacewar tarbiyya da yake cikin jami'an ba, da kuma jawo hankali kan masu ba da gidajen haya a jikin jami'o'in yadda ake ta barna a gidajen su ji tsoron Allah kan wannan wato yadda su ma suke ba da gidajen ba tare da kan wato akan wani tsari ko yin wani ka'idodi ba. Shine jan hankalin da yake fata malaye wallahu ta'ala. So nemi karatun da ina a rediyo ina tafiya a mota na ji malam Adamu Muhammad da Koro ya tattauna matsalan a ranar Asabar ko Lahadi, cikin ranaku biyu da ke ba zan iya tunawa, ranar Lahadi ne ko ya yi magana ya kamata masu hayan su san tsarin da za a bayar da hukuncin da ya dace a yi da sauran abubuwa. Wannan magana ne mai faɗi wanda duk yarinyar da ta ce maka ita sai ta yi jami'a sannan a yi aurenta, in ka je ka ce in ji ni ƙarya take. Baban da ya ce maka yassa sun yi da ita ba ta son aure sai ta gama jami'a, ka ce in ji ni ƙarya ta masa. Daban wallahi mu ji tsoron Allah dukanmu. Ba da za a yi Allah ya halicci mutum da ɗabi'a ka ce babu ɗabi'ar, kai ba haka iyayenka suka yi maka ba. Mun kiyaye wannan? Samari da kuke je ana ta kaga saurayi ya zo ya ce yana son aure a gidansu, sannan a gidan ana da yadda za a yi masa auren, a ƙi a ce sai ya gama jami'a ya samu aiki. Ku sani kuna da kamishin akan zunuban da zai ɗiba. Ƙarya ne. Kun ji yadda na faɗa ɗin nan? Ƙarya ne. Sam magana ba haka take ba. Kar ku yaudari kanku ku iyaye, ku yi tahammulin azan waɗansu liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Ka ɗauki zunubin cikakke ka rasa yi wa Allah bayani. Ba na manta wata ta zo ta ce malam muna makarantar nan ne wallahi don kunyan iyayenmu, amma ba dan ba ma son auren ba. Ku kuke wa'azi ku gaya wa iyayenmu su dinga sani in sun tambaye mu makaranta za mu yi ko aure, muna jin kunyan mu ce musu aure domin sun ziga mu mu yi makaranta ne. Amma wallahi ba haka ba ne a zukatanmu. Muna azumin muna komai amma mun gagara controlling kanmu malam. Akwai yarinyar da ta je jami'a ta yi shekara 3 tana kada kanta, ba dai sai ta yi jami'ar ba, an rantse sai ta yi jami'a ko to ba za ta yi ba. Ta je da gangan ta kada kanta, shekara na 2 ta ƙara kada kanta, shekara na 3 da aka zo ma an je registration din ba ta yi komai na registration ba, tana shiga jami'a ne tana fitowa. Aka zo result ya fito ana ta faɗa, aka tambaye ta me nambanta, ta faɗi wani tsohon nambanta. Aka je aka duba malaman aka tambaye suka ce ba su san wannan namban ba, ba student ɗinsu mai wannan namban. Ya aka yi? Ita ce ita fa idan ta zo tana ganin wata aljana ne. Layi wannan magana malam da gaskiya an yi shi. Kawai da ta tabbatar za a zo a yi bincike kawai sai ta dinga faduwa tana wasu abubuwa. Ana zuwa sai ta ce wai wata aljana ce tafi jami. Ana kawo ta yarinyar
na kalle ta na kalli iyayen, sai na ce ki tashi ki ba mu guri. Ta ce me ne? Sai baban ya ce a'a akramakallahu. Sai na ce a'a, na daka mata tsawa na ce ke wace aljana kike gani? Ta ce a mafarki fa na ce musu nake gani. Ba na son furta wannan maganan don ya zamo abun dariya ba, don ku gane tahammulin abun da kuke ku iyaye. Na kawo a babin misali ne, wallahi ban so tona irin waɗannan maganganun ba, domin amana ce tsakaninmu da iyayen yara ko tsakaninmu da duk wanda ya mana tambaya. Amma na kawo ne min babil misal, ina roƙon ubangiji kar Allah ya kama ni da wannan. Amma ku sani na kawo ne don ku gane matsalolin da al'ummar mu take ciki. Ana zama yana ce ke mama, tsakaninki da wanda zai kashe ki, yarki tana son aure ko ba ta so, sai ta sa kuka. Ta ce gashi nan ba abin da ban gaya mishi ba, ya ce wai sai ta yi jami'a. Na ce to kun gani, yarku ba abin da ya sa, ba wani aljani, ba aljani, aljanin aure ne kawai. Me yasa? Me wannan? Me za mu je mu cewa Allah? Yaronka ya kai aure, kana da hali da za ka yi mishi aure, je ka samu uban yarinyar da zai aura. Tana makaranta, to shi kenan yaran nan za mu yi musu aure, za su ci gaba da karatu. Alhamdulillah, mu dan abin da muke samu mu tallafa musu, su ma sai su reni 'yan baya da haka. Shegantaka wai auren wuri ana doka, amma ba a ƙara doka akan zinan wuri ba. Ka taɓa je ana raising accusing finger akan zinan wuri? Sai me? Wannan wani irin shegantaka ce? Ku daina zare min ido, magana haka take ko ba haka ba? Nawa ne cikin ku samari ba auren kuke so ba? Nan duk maganar da muka yi muka ce Allah ba ku mazaje, kaga kowa ya yaki hakwara uwa tsangai kashi. Duk ba son auren ba ne ya kawo kuke ta murmushi, ko bacci yaro yake in an ce Allah kawo abun nan hanyar da za a aure ya kaji amin malam ya koma. Ka gani? Yana cewa da Allah ka taya shi da addu'a da yan uwa bakin ku mai albarkar nan. Ya ce ya gama makaranta ko bai samu aiki ba, a matsayi ki yana son aure. Ya ce don Allah malam a sa shi addu'a ya samu wani dan aikin da zai samu ya auren nan. Ta takardar nan. Allah ya ƙara malam Aminu Ibrahim Daurawa nisan kwana da albarka a rayuwa. Yake ba mu labarin wani yaro ya zo shi neman wata yarinya, ɗan mai kuɗi ne da 'yar mai kuɗi. Kasan suna wannan ai mu family friend ne ba, ko ba ga ke faɗa ba? Na ɓata turancin ku gyara mini. Ya tashi ai colleague ɗinsa ne, suna makaranta tare kuma just ka gane ai yawwa. To haka aka zo aka samu matsala ƙadiyya a cikin gida. Uban yarinya yana zaune a irin ɗan saman da suke yi, ya kashe wuta na shanti a Kano. Sai ga yaron ya shigo da irin babbar mota ta gidansu, ya zo ya yi mata waya, yana daga cikin mota. 'Yar wannan fa na sama da yake falo, yana babban falo kenan a sama, su ba su san yana kallon su ba. Tana fitowa ya zo shi buɗe ƙofa, ya fita ya je rungume ta, ya mata kisin, ya zo ya buɗe ƙofar gaba ta shiga, ya zagayo shiga yana bouncing,
ya ja kofa ya rufe ya ce iye wanan kenan ya kalle su sai ya aika sai waya sai ya ce ina wance take ne, sai aka ce ta fita, sai aka ce to ya ce to a ce ta zo mana, ta zo sai ya shagaltar da ita da wasu ayyuka tana yi har ya gaji, ta rabe ta yi waya sai ya juya ya tafi, shi kuma yana nan yana abin. A lokacin sai ya ce da sassafe sai ya kimtsa sai je samu uban yaron ya ce wane, ya ce mun jima muna zumunci kuma Allah ya tsawaita zumuncinmu da kai, Allah kuma ya yi albarka, mun aihu mun yi abin nan, ina bukatan wance da wani tunda sun kai aure mu yi musu mana. Haba da ya kwashe da dariya ce yaushe wane ya kai aure, yanzu fa ya fara jami'a bai gama digiri bai masa, sai ka daina wannan zancen, mu dai ci gaba da alaka na zumunci da sauransu. Yaran na yaushe suka kosa, ya ce to ba komai, shikenan ya ce masa to gobe da Allah ka zo ka ina da zama da kai. Yanzu sai suka hau wannan gurin sai ya kashe wuta, sai ga dan wancan yana shigowa da mota sai ce ka cewa ne biyo ka ne, don yi calling attention ɗinsa ya ga mutumin. Ya ce ko da ya zo cikin gida, sai ce yake ina ganin haka. To suna duhu tunda suna son shikenan, ya lemun kuwa sai yarinyar nan ta fito irin na jiya, ya fita yana wani faɗi yana abin nan, ya je hugin ɗinta ya yi kisin ɗinta, ya zo ya buɗe mata ya shiga. Ce to wani kana gani kuwa, ya ce shan minti suke yi, kasan wancan haka suke faɗa, kisin ɗin shi ne shan minti. Yaran na hadda shan minti fa ce ba su kosa ba, ai ba su kai aure ba. Sai ce to wani to kara a yi abin kunya. Sai shi uban ɗa sai ya kira shi a waya, wani kana ina ne, ka same ni a gidan wani mana. Suka zo suka zauna sai suka ce wani ni daman kuna dan soyayya da wance ne. Ka san akwai ina so amma haka. To me yasa ba za a yi aure ba, sai ya kyallara mata ido ta kyallaro, sai suka limshi. Wato ma'ana suna kaula iyayen sun mai da su irin kasan. To shi kenan ne. Akwai wani akwati ne da muke kiran shi bagga bajoga, muna secondary school da ke mu makarantar kwana muka yi. Sun mai da iyayensu kamar wasu akwatuna irin na daɗin nan. To gashi nan ka ce to shi kenan tunda kuna son junanku me yasa ba ku faɗa ba. Ba wani abu, shi kenan suka tafi, suka sati kaza nan gaba za a ɗaura musu aure, aka ɗaura musu aure. Yaran suna karatu lami lafiya. Me yasa kai ba za ka yi wa ɗan uwanka haka ba, almajiri ne ɗan uwanka, yarka ta taso, wani mu haɗa waɗannan aure, mu ci gaba da tallafa musu, mu almajirancin nan muka tashi. Sai ka samu uba fa bai boko ba, uwa ba ta yi boko ba, amma su hau su fetsare wai sai 'ya'yan nan sun yi boko. Sai ka ce a boko tafiya lahira take. Ka ga mutum an hana shi zuwa islamiyya, wai idan ya haɗa islamiyya da zuwa boko ba zai ci fefofinsa ba. La ilaha illallah. Inda su ma kuka yi ku mutu, wannan shine gaskiyar magana. Kar mu yaudari kanmu. Da haka duk wanda ya je ta ce maka ita ba ta son aure, ka ce ƙarya kike, ki fito da miji.
wannan shine gaskiya, amanar da take kanmu kenan. Alam Mustapha ka cika ta. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ina ga bayan an yi auren yin tsarin ma yana da tasiri. A 1994 muna a Jambi a Bauchi. Malam, wata rana na samu wata yarinya da wani arni ya sa mata hannuwa kawai yana wannan, kuma ni na san tana da miji, yar garin nan ne, yar babban mutum ne, ban sani ba ni ta gani yanzu tana iya tunawa koya. Sai na sa kafa na lokacin zafin kai ne, sai na daki kafaɗan sa haka, sai Amma ya yi rai. sai wai ga ya kalle ni, sai na kwada mar ashar, sai na ce baka san kanwata ba ne dan kaza. Ta kuma tsimi ta tashi. Na ce ina koma zan gaya wa babanki, na ce ina sake ganin ka da ita sai na karya ma wuya. To ya tsorata da ni sosai. To dai ta ba da hakuri, na ce ba komai. To an yi auren mamalan tsarin sai an yi shi. Gaskiya ne. Duka wannan shekara, yanzu shekara wajen 26 kenan ko wani abu haka. Na biyu, Allah mala akwai wanda muke tutorial da su, da ganin ɗayan kasan sabon aure ne, sabuwar aure ce, amma ba ta so mu sani. Mu muna kafa saboda MSS da shawarar abubuwa haka ne. Ɗayar sai wata rana ta ce, ke lalla mata aure ne amma kullum sai ki ta kaza. To ina jin har muka gama ba su magana, don me za ta ce tana da aure. Wannan kaɗan kenan daga fitina ni da na gani wanda ya faru da ni a cikin jami'a. A foli ne ma muke. To dole ne tsarin nan kam da sa ido da bibiyan abubuwa abu ne da ya kamata. Abubuwa suna nan da yawa wanda muka gani, wanda kawai sai dai mewa su ne suka sa aka farfare da wani ma wallahu ta'ala. Allah ya kyauta. To kun ga wannan shegantakar, ni ina salsalata da rashin mu aminta mu aurar da yaran su gane za su iya aure su je jami'a. Domin tana ganin a ce tana da aure tana jami'a kamar wani na kasu ne, kuma ba wanda ya kai su cin fefa. Yaran da suke da auren sun fi me? Sun fi marasa auren cin fefa. Ɗalibanmu da akwai wanda za ka samu yana da mata 3 ya shiga jami'a, amma fenta su yake. Wani yana da mata 2. Ka gani? Tana JSS 3, 'yar uwarsa ta yi aure, amma yanzu tana kokarin doctorate degree. Me ya rage ta? Ga ta yi auren, ga karatu, ga kaza. Assalamu alaikum. Mala Albani ya bada wani shawara, Albanin ku da zaman da ya ana satin da ya wuce. A bar shi mai gida da matansa da sani inda za ta je. Shi ne kowa a matanka yanzu za ka iya cewa wance ki je, amma wance za ka iya cewa ake ki jira. Ni ina ga wannan yana cikin tsare-tsaren da ya kamata a kan wannan matsalar. Bayan an musu auren ma, to mutum ya kalli, kowa ya san yadda ɗabi'un matansa, kuma ya san gidan da zai je. iyayen kar su tirsasa. Shi ne. To ni na ga mutum shine da matar, shi ya san wace ce, ya san irin alakanta da maza, da control irin da za ta rike kanta da yadda ba za ta iya ba. Ina ga wannan ma cikin tsari yan uwa ya kamata a kalli wannan. Wallahu ta'ala. Jazakumullahu khairan. Magana ta ƙarshe, dukkanin abubuwan da ake ta maganganu a kai ina ga yana da'ira akan abu ƙwaya ɗaya ne. Shine abu na farko, Allah bai rubuta kowa sai ya je jami'a ba, amma Allah ya kallafa aure, kuma sunnan annabawa ne. Sai da annabi ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. To muka fifita zuwa makarantar sama da sunnan mai gidan. Ni faɗa na kenan. Allah ya sa kun fahimce ni. Duk yanzu misali, mijin sai ya ce shi idan ya aure ta ba za ta yi makaranta ba, kai me ya rage ka? Dan Allah me ya rage maka?
kuma kyakkyawan fahimta fa. Duk abin da ake faɗa na karatu da falalarsa da me, babu karatun da ya kai na addini. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Matsaloli na rayuwa tuni na Aisha chief nurse officer ce. In an je yaƙi su suke tsayuwa, suke hukunta mutane, suke yi wa mutane jinya a matsayinta na me, na nas. Mu kalli abin ta yadda ya dace. Shi yasa na ce muku maganganun suna da faɗi da yawa, amma gaskiyar al'amari muna ƙaƙaba abin da ba haka ba ne. Duk abin da za ka sanya shi al'adlu huwa wada'u kulli shay'in fi mawdi'ihi la'iq bihi wa isalul huquqi ila mustahiqiha. Adalci shine ka sanya abu a gurin da ya dace da shi, kuma ka sadar da haƙoƙin abubuwa zuwa ga waɗanda suka cancanci wannan haƙoƙin. Ko ma mene duka wannan dafa duka ne. Duk abin da za a yi komai yana da me, yana da maganganu a kansa. Allah ya tsare mu. In za a buɗe wannan majalin sai mu kwana muna yi, amma dai kun fahimci mahangan da nake. Wanda duk ya zo ya ce ku masa aure, ku masa. Yarinyar da ta kai aure ku mata aure. Mun gane wannan da kyau ko? Kar a yi ta ja mata tana cewa ina so kana baka shirya ba, ka yi hota? Me shirin? Mala Albani ya ce iya abin da zan iya yi muku na ƙoƙarin baku Bukhari da Muslim da Ƙur'ani. Shikenan ka je ku yi ta koyar da juna haka. Ka nema muku ko da yar taburma kai da ka zo ka nemi auren. Daman baka shirya ba, wa ya kawo ka? Mu sauƙaƙa wa kawunan mu, Allah sai mana albarka. Mu kuntata sai Allah bar mu da dabarun mu. Yanzu mace nawa ne ta karya aurenta, ta karya alƙadarin aurenta don ta koma FCE? Me ta cimma? Wallahi da gaske nake yi. Mutum nawa ne fetsare da shi da mijinsa? Ka ga mace ta fetsare ita, wance ta koma makaranta, yanzu tana hawa babban mota. Nawa ta kashe aurenta, ta je ta hawa babban motan, ta zo ta same ku tana cewa ku sata a addu'a. Yanzu shekaran 40 da kaza ba miji. Mace nawa ne take karɓan maƙudan salari? Kai Malam Mustapha da kai muka je, shekaranta 40 mun je da awa, tana ini a masallaci tana jan salatin annabi, Allah ya kawo miji. Kuma babarbari ya ce cikakkiya, kun ji da bakin shi. Albashinta over 800,000 wancan lokacin. Tana aiki ne a matatan mai ko? Tana kirgawa. Da ke ni ban yi siffan masu kuɗi ba, Malam Mustapha tafi yawan kallo. Mu kuma bata san gaba ɗaya ma da wasu asuwakinmu muka fita. Mun fita da awakan wani abinci ni ban taɓa cin shi ba ma, wai esh. Wallahi wani ɗan hizbanmu ya faɗi, na ce yunwa ne, ku nemi abu ku bashi kawai. An je mana rayuwa da wani biredi hakan nan kwaya ɗaya a ini, kana ci kana miƙa kafin ya wuce. Ta kalle mu ta ce to muka ce mata mu kamfanin sai dai addu'a. Abin da za mu iya kenan, mu yanzu mu samu mu mai da kanmu Gombe shine damuwar mu. Mun gane tana faɗan abubuwa. Ta tafi maza ta je ta yi mana miyar yakuwa. Yawa Malam Musa, wallahi a harkar da a wannan jama'a mun shiga kudancin Najeriya can a Wari. Wallahi ga naira 800,000 tana karɓa, amma ba ta ganin shi, tana kuka yau ta ci wa kanta mutunci. Lokacin da ake ta yi digiri ta dawo ba wanda ya kula, aka ce to da zaman banza. Ta je ta yi masters da zaman banza, aiki daga
ta ce ga kuɗin amma wallahi ba ta ganin darajar kuɗin sama da yadda take ganin kima da darajar ɗan adam. Ba duk jawabin da ake mata haka ta shige da motar ta. Ina nan da wata yar bus ɗin mun fita da aka kamiyar ya kuwa duk muka zuba da wannan biredi. To ya za ka yi, biredi ne ya bushe, su malam Musa suna ta karanto mana tarihin annabawa. To Allah kamar sutura. Jama'ar musulmi, maganganun suna da yawa, shi yasa na ce muku babi ne mai faɗi, amma mu ji tsoron Allah. Wannan ba abin dariya kaɗai ba, amma mu koma mu karanta abubuwan da yake ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Wallahi an tona wani abun zaka ji kanka ba zai dauka ba. Yanayin babu yadda yake, ba yadda aka. Na mutum ya bugo maka waya, mace tana tambayan ka ina hukuncin tana azumi, ta yi kis da waye, ta yi kaza, azumin yana nan. Kis da arne me hukuncin shi aka rama kallahu. Ta za ka yi ka amsa irin wannan tambayoyi? Ba shi yasa wasu tambayoyin sai mu ce a ji a samara da mu da koro ba. Yi mu ba mu kai mu amsa irin waɗannan manyan murguzan tambayoyin ba. Ma shi ta yadda ka je ka same shi amsar za ka ji ta daidai da kai. Yawwa, daidai da yadda ka je da tambayar haka za ka samu. Amma mu da ke ɗalibai ne yanzu muke karatu, kar mu a ce ta yi hash da yawa. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yanzu ba abin da ya rage yake nema, istighfari duk ya sake komai, karatun kawai yake. In ka karba ka karba a haka, in baka karba ba ma haka dai karatun yake. Ohon maka can ga siyaye gada, wai kura ta ji kiɗan farauta, ta ce can ga siyaye gada. To da haka abin da nake so kawai mu fuskanci reality, me gaskiyar al'amarin nan, me ne mu matsalar mu, ya dace a gyara kaza, mu fito mu gaya kanmu gaskiya. Muna ta wani kudundune ba ta kai yin aure ba, a jos shekaran ta fa kaza. Mun je da awa aka fito da wata yar shekara 18. Malam Mustapha ana ce masa da kan faifa da abun nan, wai zauna yarinya ne shekaran ta 18. Ya kalle ta yace a mu a can ba haka muke yi ba. In ya dawo ku tambaye shi. Gidan arna muka je mu ne musu da'awa. Allah ka mana sutura. Ito yawo kuke aikuna cewa zai karbi musulunci. Allah ka mana sutura. Waɗanda suke ta hamma suna jin na rike su da yawa, su yi haƙuri. Hadha billahi tawfiq wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.